me ka zo yi yanzu nan abin da nazo aiki ne aka ma ya ta kuma na daɗi alhamdulillah yanzu kad yanzu tana gani ta sai ta gani har da rawani da eh wallahi ku gaisa da ita kamar ka barka to mai ro ka hali rage ta ku gaisa ka hali to barka barka wallahi barka barka wallahi barka barka fadalla barka to ya ka dan kuma rin dan na daya dan ha ina ne dan naka yin to mai sa to wannan magani da ake muku kyauta madalla yauwa yauwa ga sunan jama'a shine wanda aka ma aiki kyauta jama'a wanda kuke gani wannan kowanne da aka kawo shi baya gani kowanne da aka kawo shi baya jama'a duk sai ku yi ta godiya ku yi ta godiya jama'a Alhaji Sulaidi shi ya dauki nauyi ake muku wannan aiki kyauta ku yi ta godiya aiki ne wanda zaka je da tsada a maka shi kasu daddari yanzu an biya maka ana maka kyauta ya yi a baka buhun hatsi ko ba haka ba